sarki ilahu kai muka sa farko, bakagin rana wata gare ka muke roko. Muna tuba gun karabbi fidda matar roko, al'umma ta arewa yanzu san ba mu da gata. Amince ilahu kai yau ba adadi, wurin manzo dan amina mai suna hadi, kasa alaye sahabihi daɗin daɗi, dukan halayyar rasuli suke yin bita. Al'umma na arewa dole ne miyo tashin hankali yayyawa birnin mu da ƙauyuka, ana harbe jama'a wasu a yanka da wuka, wani garin ma sai ka ganshi an kona da wuta. Muna kuka 'yan arewa ga mu cikin hali, ana mana sata da ƙone-ƙonen zali, ga mai ikon ya hana yana kallon hali, dan babu iyalansa shi yasa bai mana gata. Wannan lamari na sakani in zub da hawaye, in na tuno an raba soyayyar da iyaye, an kashe maza kuma an ci zarafin mataye, wannan zalunci ne na faɗa na ta. Karatu a ƙasar arewa yau yayo rauni, na zamani an hana mu har ma addini, silar haka kuma 'yan ta'adda ne na yau nuni, muna sallah an kashe mazan mu da 'yan mata. Bala'i ne yan saka waɗansu suka yi hijira, an kwace dukiyarsa an saka su cikin fatara, abincin da za su ci yanzu ma sai sun